kamar karfe 8 saura sai na je na sami wannan mutumin shi baba kashi suke tafiya gudu sai ce baba kashi ka san yadda babansu yake sai ya ce min a'a bai san yadda babansu yake ba amma su ma suna ta gwada number shi tun da rana ba su same shi ba sai na ce a to ka san gidan Alhaji Manu sai ce ya sani sai na ce mu je saboda na ji ya kira shi a waya sai muka je gidan Alhaji Manu da muka je gidan Alhaji Manu sai ina zaune a gidan Alhaji Manu a ran 8 saura minti 5 shi ya tafi sallah sai ga kiransu sun kira ni a waya sun ce na san me wannan number da number waya mijina sai suka kira sun ce a ni da mijina na san number shi mana sai suka ce mun to su suka kidnapping din shi na san hanyar Kambeguwa nan Kaduna sai na ce ban sani ba sai suka ce min kin san yanayin wannan mulkin Buharin nan shi ya jefa mu a irin wannan yanayi muna buƙatar kuɗi naira miliyan 2 daga safa zuwa safiyar nan sai na ce ba Allah kuna buƙatar miliyan 2 daga safa zuwa safiyar nan kuma kana cewa mulkin Buhari ni kuma ina zan ga miliyan 2 kawo mu na ce ni ban da 70,000 a banki na ban da ko sisi yanzu ma in kuna so zan iya muku transfer dan girman Allah kar ku cutar min da mijina suka ce ba abin da zai samu mijinki ki dai ki tanadi wannan kuɗin sai kuma idan kika hada mu da hukuma za mu kashe shi sai na ce dan Allah dan annabi kar ku kashe shi shikenan sai suka ce min kina mace a kira ki da irin tashin hankalin nan ki tsaya ma har kina iya mana magana ta cikin nutsuwa sai na ce to ai ba ni ne kaina Allah shi ya halicce ni kuma shi ya halicci mijina idan kaddara ajalin shi yana hannun ku ba isan dakatar da Allah mulkin shi ba haka kuma idan kaddarar ajalin shi baya hannun ku duk bala'i duk masifa ba ku isa ku kashe shi ba na ce ni Allah ne mai yin komai ni ma da nake wayan nan Allah ya yi zan mutu kafin ku gama wayan nan zan iya mutuwa kuma da kuke wayan nan kafin ku gama wayan Allah ya kaddara ajalin ku ya sauka za ku iya mutuwa shikenan to mun gode da wannan wa'azin da kika mana ba za ki ƙara jin mu ba sai mun neme ki sai na ce to shikenan aka rinka cewa a kai hukuma na ce sun ce idan aka kai hukuma za a kashe shi dan Allah kar a kai hukuma aka bari up to 10 days 10 days ba su kira ba sa'annan me yake da suna sai yan uwana suka ce bai kamata a tsaya ba babban wanmu ya kira can STF daga STF aka fara investigation suka bi wannan turu phone din shi aka yi tracking din shi gaba ɗaya to sai suka ga rasta din ya kira shi so uku shi da ya denying din bai kira shi ba to daga nan aka fara aiki ya fara shi wane ne rasta din ga su can a can suna nan da shi da Musa shine mijina ke min shi 2 million to sai suka ƙara requesting din 2 million already ma wai ashe tun ranar da suka kama shi sun kashe shi to shine fa aka yi transfer da akan me yasa suka kashe shi wai sun ce akan gaskiyar shi da dukiyar shi saboda shi baya irin magun sayar da filaye da ake yi nan a siyar da mutum kusan mutum 5 akan mutum 1 to suka ce akan haka ne su kuma ba a irin cuwa-cuwa din nan a siyar da wannan a zuwa ƙara cutar da wannan a ƙara siyar mai in ka siyar 300,000 in ya ɗan yi shekara ba yakan kai miliyan ba ko irin 700 din nan to sai su zo su ƙara siyar da wani to shi idan ya siyar maka ma 50,000 ko ya kai miliyan filin ka ba ruwan shi da filin ka to suka ce wai ya zo ya yi baka shi ya tsaya baya bari a rika irin wannan cutarwa shi yasa da aka tambaye su kansu suka ce musu akan gaskiyar shi ne da dukiyar shi yasa suka kashe shi so rastan shine ya kira shi don su kidnapping din shi jawo shi har suka je mutum 4 ne suka yi wai kisa amma sun ce da hannun mutane da yawa to yanzu mutum 2 aka kama wanda suka yi kisan da Rasta da Musa sauran biyun ba a same su to muna fatan Rabbul Izzati wanda ya halicci sammai 7 da ƙasai 7 shi yake busawa kowa numfashi da izininsa a cikin mulkinsa muna roƙon Allah da ya bayyana sauran kuma muna roƙon Allah ya ƙara dafa mu waɗannan ma'aikatan hannu akan ayyukansu suna iyakacin ƙoƙarinsu musamman a kidnapping unit suna ƙoƙari sosai akan irin waɗannan gurɓata gari masu ɗiban mutane ba tare da sun ci musu ba sun sha musu ba su musu komai ba su cinciɗe su je su kashe su ba su musu komai ba akan son duniya amma an je an nuna inda aka binne shi sun je da hannunsu muka je in kaga dutsunan da muka hau in an ce maka ma dan adam zai je gurin ba zai je ba dutsen mazannan 3 sai da muka hau a nan muka je muka samu gawar mijina muka zo aka suturta shi
bayan an suturta shi aka mai sallah yadda ake ma kowa sallah, aka kai shi makwancin shi aka binne shi. To ba abin da zan cewa Allah sai dai mu gode masa saboda shi yayi mutuwar shahada. Ko ba haka bane, duk wanda ya kashe wani ya rataya a wuyan wanda ya kashe wani ya rataya a wuyan wanda ya kashe wani. Ko ba haka bane, ga kunyar duniya da Allah ya saka, ga kunyar lahira. Wannan bacin an fido yana ga a cikin bahu. Za ka iya sandi mu. To shine ka sauka.